Ina masa malam ina waje ya aiki alhamdulillah ya fama da alƙawari alhamdulillah gida haruki alhamdulillah miki tafi ku dama kanina ne na kawo makaranta saboda na ga girma ya taso da shi gaskiya shi yasa kawai na kawo shi makaranta ina son da Allah ya zama ɗaya daga cikin ɗalibanka wannan shine tsarin naka shine to kai wanganan gudan ƙato da shi ya zan baba yanzu a ce a kawo wanga bugu ai yaro ne kalina ne ba ma shi ka bi min ba to gaskiya makaranta yara ta ba zai yi mu doki wanga kato ba yana mana hito ne yanga ta mana yara gaskiya ba ma ya girma wanga kato ya girma gaskiya ba ama haka ba yana da tarbiyya sosai ka tabbatar so sosai yana da tarbiyya don abin da ka ce mai zai to bai da matsala zan taimaka ma me sunan shi suna ne madawaki madawaki wa dan buga madawaki dan buga to gaskiya makarantar mu tana da wasu dokoki wanda suke dole sai mu ta cika sannan mu dauke shi aiki mu dauke shi makaranta na farko littattafai na biyu zai zo da wasa zai zo da kalmi ya zo da gatari ya zo da shara ya zo da shara gata to kuma na ga mutane a hannun shi amma ba ga kura ba ta kashi dan dole in ya cika gaskiya dole in ya cika ba ga kura ba ta kashi ba kura ba kuma malam gaskiya dole sai ya zo da kura ba za a suruta to zai zo da ita to yayi zai zo da kura ba ko zai zo da kura ba to kalme fa da gatari ma za a zo da shi dan ka san nan wurin a bangaren Allah minti biyu Assalamu alaikum tallo uwar gida sarautar mata ya aka yi haka na jira ki a ɓace ki san mu ni yanzu duk wani abin da zai bata muke ba na son shi ke ni zan iya sadaukar da rayuwa ta akan ki na ji yanzu menene matsala ni an matsala oh my god ke matsala ki ta yi yawa wallahi shi miya ce miya siga dan suga babu suga kuma ki tare hankalinki dan yini yau horon ka ba a sati biyu da su muke buhun suga dan suga hala ya kare kuma yanzu ki zo ki ce kuma kina daga hankalinki yanzu wani bar gida ai dole ki mun kwafile kan da hito to duk bai da matsala ne ko miya musu wurin insha Allah suga za a kawo insha Allah ya yana jiya na gode bai da matsala ya na gode yawa malam anan ka zo da suga saboda gaskiya tana cikin dokokin makaranta gaskiya kamar kimanin suga kamar na naira 20 ko na naira 10 kimanin dai kwano 4 zuwa 5 shikenan kwano 4 kwano 5 shikenan ai ko gaba daya a makarantar ka aka kama kwano 5 ai suna isa su wanda ba ai zalunci na rama kai azalimi yake man sani ba ina ma kallon dattijo ashe kai azalimi yake wanda ai walakanci na ke wallahi sha walaki yake malam kai na ma fasa mu je mu dai shinni kai na hukumar da kai mai lokaci mutunci na ce kuma haka ce mai sha walaki na ce ma sha walaki ne ce ma sha walaki na ce ma sha walaki ne ce ma sha walaki na ce ma sha walaki na ce ma sha walaki